Assalamu alaikum mai sauraro, kana tare da mai abaya 24 TV. Yanzu za ka ga cikakken bidiyon kyawawan Kannywood guda 10 wanda aka yi zaɓe a cikin ƙungiyar ta Kannywood. Kafin bidiyon namu ya ɗora, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa, hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun tura. Idan dai kuka tsaya kuka kalli bidiyon nan tun daga farkonsa har ƙarshensa, hakan ne zai baka damar sanin wacece na ɗaya, wacece kuma na 10. Domin ka san ƙungiyar nan ta Kannywood ta ƙaro zafafan 'yan mata. To 'yan matan dai akwai waɗanda ba ku san sunansu ba, yanzu nan za mu jera muku su da hotunansu da sunansu. Wannan ita ce jaruma Ummi Rap, wato baƙuwar jaruma kenan. Wannan kuma ita ce jaruma Maryam Waziri, ita ma baƙuwar jaruma ce. Wannan kuma jaruma Nafisat Abdullahi, tsohuwar jaruma ce. Wannan kuma Junaidiya Gidan Badamasi, ita ma sabuwar jaruma ce. Wannan jaruma Momi Gombe, tsohuwar jaruma. Wannan jaruma Momi Nijar, ita ma sabuwar jaruma ce. Wannan jaruma Maryam Yahaya, tsohuwar jaruma ce. Wannan jaruma Bilkisu Shema, ita ma tsohuwar jaruma ce. Wannan jaruma Aisha Najammu, ita ma tsohuwar jaruma ce. Wannan jaruma Maryam Ebiola, ita ma tsohuwar jaruma ce. Wannan jaruma ita ce jaruma Aisha Najammu, wacce take cikin fim ɗin Izza So, wacce ita ma tana cikin manyan mata na masana'antar shirya fina-finan Kannywood. Ita Aisha Najammu kenan. A cikin zaben da aka yi na masana'antar shirya fina-finan Kannywood ɗin, Aisha Najammu makin da ta samu shine a cikin kaso 100 ta samu kaso 49, wanda hakan shine ya ba ta damar lashe na 10. Wannan jaruma ita ce jaruma Maryam Yahaya kenan, wadda jaruma Maryam Yahaya tana daga cikin manyan mata na masana'antar shirya fina-finan Kannywood, wato ita Maryam Yahaya kenan. A zaben da aka yi na masana'antar shirya fina-finan Kannywood ɗin, Maryam Yahaya ita ce ta samu maki a cikin kaso 100, ta samu maki 53, wanda hakan shine ya ba ta damar lashe na 9, wato ita Maryam Yahaya kenan. Wannan jaruma ita ce jaruma Maryam Ebiola, wadda ita ma tana daga cikin manya-manyan mata na masana'antar shirya fina-finan Kannywood, wato ita Maryam Ebiola kenan. Maryam Ebiola a zaben da aka yi, makin da ta samu shine Maryam Ebiola a cikin kaso 100 ta samu kaso 55, wannan shine ya ba ta damar lashe na 8, wato ita Maryam Ebiola kenan. Wannan ita ce jaruma Bilkisu Shema, wadda wannan jarumar tana daga cikin manya-manyan mata na jaruman masana'antar shirya fina-finan Kannywood, wato ainihin ita Bilkisu Shema. A sakamakon Bilkisu Shema wanda ya fita, a cikin maki 100 ta samu maki 60, wanda hakan shine ya jawo ta lashe na 7, wato ita Bilkisu Shema kenan. Wannan ita ce Momi Nijar, wato Momi Nijar tana daga cikin manyan mata na masana'antar shirya fina-finan Kannywood, wato ita Momi Nijar kenan, wadda take ita haifarfiyar ƙasar Nijar ce, amma kuma tana ƙungiyar Kannywood. To a zaben da aka yi na Kannywood dai, wannan Momi Nijar makinta wanda ya fita shine a cikin kaso 100 ta samu kaso 65, wacce hakan shine ya ja ta lashe na 6, Momi Nijar kenan.
Wannan ita ce Jaruma Momi Gombe. Jaruma Momi Gombe dai tana daga cikin manya-manyan mata na masana'antar shirya fina-finan Kannywood. Wato ita ainihin Momi Gombe kenan. Momi Gombe a sakamakon da ta samu a zaben da aka yi na Kannywood ɗin, a cikin kaso 100 ta samu kaso 70. Ita Momi Gombe kenan, wanda hakan ne ya sa ta lashe na 5 a manyan mata. Wannan Momi Gombe ita ce na 5. Wannan ita ce Jaruma Junaidiyya, wadda take fim ɗin Gidan Badamasi, wacce ake wa laƙabi da Junaidiyya Gidan Badamasi. Wannan jaruma dai a sakamakonta da ya fita a zaben da aka yi na Kannywood, to wannan jaruma dai a cikin 100 ta samu kaso 75, wadda ita ce ta lashe na 4. Wannan jaruma to Junaidiyya Gidan Badamasi. Wannan jarumar dai ba wata jaruma ba ce, face Jaruma Maryam Waziri, jarumar da take cikin fim ɗin Labarina. To wannan jaruma dai a sakamakonta wanda ya fita a cikin kaso 100 ta samu kaso 80, wadda wannan jaruma ita ce a manyan jaruman mata na Kannywood, ita ce ta zo na 3 a manyan mata. Wannan jarumar ita ce Jaruma Ummi Rap, wadda take cikin fim ɗin Farin Wata. Ta bar Farin Wata ta koma fim ɗin Whoop. To wannan jaruma dai sakamakonta da ya fita shine a cikin kaso 100 ta samu kaso 85. Wannan jaruma mai kaso 85 ita ce jaruma ta 2 a cikin manyan matan Kannywood. Wannan ita ce Jaruma Nafisat Abdullahi, jarumar fim ɗin Labarina. Wannan jaruma a sakamakonta wanda ya fita a cikin kashi 100 ta samu kaso 90, wanda ita ce jaruma ta farko wadda ta zo na 1. Wannan jarumar ita ce jaruma na 1, Jaruma Nafisat Abdullahi kenan.